Albashirinku maraban kulale garin daɗi na nesa wani gari ta leƙa masa to fa nesa ta matso kusa to ne Turkish dough producers and eaters sun tada muku manyan kayayyakin alatu na more rayuwa ya zagaya kasashen ketare domin ku more rayuwarku tare da iyalanku a cikin gidajenku da wajen gidajenku. A nan da ku gani katafaren kamfanin ya tada muku manyan gadaje da sauran nau'in kayayyaki domin gina gida ku more aljannar duniya, ji masu iya magana. Kamar yadda dai kuka sani, Funes Enterprises General ba su tsaya a nan ba, akwai decoration rocks ga fulawoyi nan kala-kala wanda za ka kawata ka yi ado a gidanka ko kuma ofis ko kuma gurin da za ka ji daɗi. Sannan ga plus na zuba kayan abinci same gida tsalle. Kada a manta Funes General Enterprises ba fa tsaya a nan ba, akwai zannuwan gadaje domin more rayuwa, akwai jakunkuna na matafiya domin amfani da su a daɗi. Sannan ga jakunkuna da za a yi domin amare uwar gida da kai bari ma in faɗa muku kada ku manta cewa matsar ka zo Funes General Enterprises ko aure za ka ƙara za ta ce je ka ƙara ba don komai saboda ka ƙawata da kayan alatu na Funes General Enterprises. A kada ku manta ga masu son taron biki ko suna Funes General Enterprise ya tanadar muku kayayyakin ciye-ciye na taɓa kalashi kamar su shawarma, ice cream, ka duk wani abubuwa nau'in wanda zai kore muku kwaɗayi a gidan duniya. Funes General Enterprise ya tanazar muku. Muna da manyan gadaje, muna da manyan kujeru da kuma tebur na cin abinci. Akwai fitilu na ƙawata gida, akwai carpet domin jin laushi ga uwar gida ko amarya. Sannan muna da fulawoyi, sannan muna da ƙofofi domin security, kare lafiyar kai bacci da munshari. Muna Turkish security door, akwai cana, muna da ƙofofi nau'i na gida da nau'i. Ku biyo mu domin ganin hall ɗin General Enterprise domin biki ko suna. Ina masu taron biki ko suna ko walima ko taron ɗaurin aure kamar yadda muka faɗa. Funes General Enterprise ya tanadar muku wannan ƙayataccen babban hall domin me ku zo ku baje kolin a yi walima ko a yi taro. Funes General Enterprise ya samu muku wannan guri mai ɗauke da wajen mutane 350 za su shiga su ƙayatar su ci su sha kuma a yi wadaƙa da naman kaji. Kai Funes General Enterprise ba da kanan ba, akwai abinci nau'i har da kalar abinci na waje, Chinese, Turkish, American food, Indian food, Europe da na Larabawa a wannan guri da za mu samar muku domin jin daɗin. Kar ku manta kujeru na alatu domin jin daɗin rayuwa. Kayayyakinmu masu kyau ne, nagarta da kuma inganci ga dukkanin nau'in wasu abubuwa da suke ƙawata gida ko ofis ko kuma gurin da ake so a ji daɗi, irin su gado, kujeru, carpet, kayan kwalliya na gida, fitilu, ƙofofi da za ka yi security kare gidajenka. Ka zo ka tafaran kamfaninmu Funes General Enterprises da ke Kabuga opposite Buke All Side Kano. Ga duk inda kake a faɗin Najeriya, idan ka buƙaci samun kayanmu kana da buƙatar inganta gidanka da kyau da nagarta, to ka kira lambar wayar mu. Za ku iya samun mu a lambar waya kamar haka 070 36 23 26 18 or 070 30 50 24 12 or 080 28 58 26 64 ko kuma 080 33 97 34 23. Kayanmu za su isa gare ka a lokacin da kake so da kuma lokacin da kake bukata. Abin sai wanda ya zo ya gani. Akwai kuma abinci wanda za mu dafa muku ku ci kyauta da naman kaji zuku. Ba su tsaya a nan ba, domin sun tada mu ƙofofi kala-kala na gida da na waje. Akwai Turkish door security domin kare lafiyar ku a duk inda kuke. Akwai kuma Chinese design kala-kala, abin sai wanda ka gani. Domin morewa rayuwar amarya ka zo kamfaninmu, domin morewa rayuwar iyali ta zo kamfaninmu, domin morewa rayuwarka aljanna duniya ka taho Nice Turkish door producers and eaters. Funes General Enterprise yana muku marhabin lale da zuwa. Siyan nagari mai da kuɗi gida sai kun zo. Funes General Enterprises.